Akume bakin magana, a yau mana zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana, a yau da magana. Fresh miya na zo ma tambayoyi, na san zaka ban amsa cikin zafi ko ruwan sanyi. Me al'ummar mu suka dukufa suna yi, kuma cutar da goban su suke yi. To abu na farkon sa shine shaye-shaye. A yau season 1 episode 7 nayi kiran yi. Har na bayyana hauka ne makomar mai shaye-shaye. Abu na biyu sa zinace in na tuna wannan musifa na kan rasa me zan ci. Dan wannan al'amari ya kazance ya kai matakin da ya fi kwatance duk bai kwatance. Kaga wannan musifa ba ga yara ba, ba ga manyan ba ga tsofaffin ba. Maganar gaskiya mun saki Allah. Wannan ne yasa kullum muke kwalla. Daga yanzu har latisi ake yi wa fasikanci. Ko me kai ba wani kyakkyawan hukunci. Wannan musifa ubangiji kai mana sassauci. Da farko zan fara kiran matasa wayanda suka dauki zina gasa. Ya san hakan yana sanya nisa da ubangijinsa, sannan zai wahala dorewar arzikinsa. Don baya kyautatawa uwarsa sai dai karuwarsa. To ta yaya Allah zai albarkace sa? Sai ka ga da uwarsa suna fama kan 200 ya ba karuwarsa 10,000. Yakan yi ya siya wa yar iska shawama. Allah sarki wadda ta haife shi ita koloma. Ya kai yar iska ta yi kwanan yesi. Mama ga zafi ga sauro ga jakarta ba ko sisi. Baka taimakon uwa da yawa, ba mai cin kudin ka sai mai hotel karuwa. Zai fi mai yin wannan hali ya daina an karuwa ce ka ne mata tana kallon kawawa. Idan ta tasa ya gobe ta tura kawa, jibi kawa tura kawa tunda ka kiwa uwa. Bari yanzu in juya kalata wurin magidantan da ke da mata, ko tambadaddiyar matar da mijinta wadata ga lafiya amma take bin kwarata. Mi gida bari in fara ta kanka, na ga kai kama fi kowa hauka. Kana da mata da ya biyu ku dan hauka, me yasa kake so in ka mutu lalle wuta zaka? Ga matarka ko me kai lada za a baka, amma rashin tunani irin naka har wata macen banza a waje ce za ta rude ka. Mata kuna yi na jiyo kanku kuma, mai gidanki yana can ya dukufa nema. Wani kasuwanci yake wani da koma, amma kike ci mai amana kamar kura da nama. Malamai na wazi kin kici wuta za ki kema. Karin abin takaicin ka ga har tsofaffi, ya bi uwa ya biya ya bi ka ta tsofan wofi. Ba sauran Allah shi yasa musibu ke kara karfi. In ka shiga yinuwa ta kona ka rana ma zafi. Akume bakin magana, a yau na zo na gama magana.